Ki gani fa kamar wasa-wasa. Ko? Wannan karatu ina ba zan yi shi ba dai kika takura min da kika ce me dai amfanin zaman nan. Ya kamata dai mu dora karatun mu kin gari kamar wasa. Ina ba zan yi ba kina bani shawara yanzu gashi. Dudu saura yan wasu lokuta ba fa mu karasa. To banda abinki, ai ilimi yana da matukar muhimmanci a gare mu, musamman mu ƴaƴa mata, ko dan yaran da zamu haifa zuwa nan gaba. Musamman kin ga ko mazan nan ne yanzu sai kina da ilimi sannan za su baki wata kulawar. Idan ku baki da ilimi da ke da banza duk daya. Kuma ba ma wanda ba, musamman da gwamna ya bamu taimako akan fannin ilimi. Babu abin da zamu ci da shi sai dai mu yi godiya. Kin ga da bai taimaka mana ba, mu ba ƴaƴan wasu bane ba. Muna ji muna gani sai dai karatun nan yafi karfin babu yanda zamu. Ai kawata, babu abin da zamu ci wa barista. Gwamnan mu kenan na jihar Bauchi. Wallahi sai dai godiya, sai dai Allah ya saka mai da alkhairi. Mace? Cancanta ce ta cancanta me yabi adalin gwamna Muhammad Abubakar Makama Babba barista. Wannan saƙo ne daga kwamishinan watsa labarai na jihar Bauchi wato Umar Ibrahim Sade.